Wallahi da gaske ne aure na ya mutu amma haka Allah ya kaddara min kin san kowa da kaddararsa a duniya to kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu Allah kai mana magani. Ali Rabi Ali Dadi kana ɗaya daga cikin manyan jarumai a wannan kungiya ta Kannywood a Kano sannan kuma makusanci ko kuma a ce ma ubangida ga ita Maimunatu Musa a matar Adam A Zango. Menene gaskiyar labarin cewa sun rabu wanda ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta na zamani? To shi aure da ta na Allah ne. Kowanne akwai wa'adinsa. In hakan ta faru ba wani abu mamaki ba ne. Sai ka daga murya Malam Rabi sai ka daga murya. Na. Kamar yadda na faɗa da aure da mutuwa. Duka rubutattu ne kuma kowanne na da lokacinsa. Kazalika tsakanin Maimuna Musa da Adamu Zango idan an yi aure al'amari ne na Allah. Idan kuma aure ya zo ƙarshe babu ga dalilin da zai sa mutane su ta yaɗa maganganu na cewar auren wane ya mutu ba bayan lokacin da aka yi auren a cikin masu cewa aure ya mutu watakila su ba su yaɗa labarin an yi auren ba wanda shi abin alkhairi. Ina mamakin yadda mutane suke ɗora wa kansu cewar wani abu mara daɗi da ya faru su rika yaɗa shi. So idan hakan ta faru ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Saboda mutane ne su ma kamar kowa. Abin da ya sa kaji ina magana na haka kamar da ɗan fushi-fushi bai kamata mutane su rika ɗaukar 'yan kani kamar wasu sassaƙaƙƙu waɗanda aka yi su da katako ko kuma da karafuna ba. Mutane ne kamar kowa. A kullum ta Allah ana ɗaura aure, a kullum ta Allah ana sakin aure. Da haka idan Allah ya kaddara zama tsakaninsu da shi da ita suna tare ana iya samun sabani a kowane bangare kuma kowane ɗan adam akwai irin kaddara da Allah yake jarraba sa da ita. Akwai matar da ta yi aure ya fi guda 15, akwai namijin da ya aure ya fi guda 30. Amma Ali Rabi ita gani ake kasanta kuma sosai kun yi aiki da ita ana ganin Maimunatu mace ce wacce tana da haƙuri kuma ka yaba da halayenta kafin ta yi auren nan har bayan ta yi aure. To kuma murna ake taimata kuma a ga wannan abu ya faru gare ta shine mutane suke mamaki. Tabbas Maimuna yarinyar kirki ce kuma yarinyar ce mai haƙuri. To amma shi sakin aure ita ba ta saki kanta ba. Dan haƙurinta idan an sake ta ai dole ta zamanto wannan wani al'amari ne daban tunda mace ba ta iya sakin kanta kuma ba ta iya aurar da kanta. So haƙurinta da rashin sa ba shi zai zama da ita abu. Wata matar ma ya mijinta ne ke mutuwa. Kuma ka zo ta zamanto ta zama bazawara ta sake wani auren wata kaddara ta zo ta faru da ita sai ga an yi da yawa a rika kirga mata aure a duka cewa ta aure iri kaza to me wanda tana da hakuri tabbas na sani sannan kuma kazalika shi kansa Adamu da ake ta magana ya aure iri kaza babu wanda ya shiga gidansa iga wani irin mata ya aura kuma wani dalili ne yake sanyawa hakan take faruwa dole sai ka zauna gidan mutum sannan kake iya sanin wani dalili ne ya sanya shi har irin matarsa ko kuma a yake tare da ita ke ta hakuri da ita tsawon lokaci. Yanzu ka yi magana da ita Maimunatu ka ji halin take ciki? Na yi magana da ita. A matsayin ta na yar uwata na sani. Tana shirin za ta shigo gari in Allah yarda to amma ba haka yana nufin cewar ba za a iya fifikewa ba. Muna fatan insha Allah za a iya samun sasanci tsakanin su kamar yadda kowane gida ke samun sabani tsakanin harshe da haƙori in Allah da idan da rabo za a sake koma a cikin da rayuwa. Muna fata haka insha Allah. Ai ana ganin kana ganin al'ummar gari bai kamata su dinga caciyar baki akan aure saki na yan Kano ba alhalin kuma ana ganin su fitattu ne a cikin jama'a saboda musamman ita da ta yi auren nan murna mutane suke taimata ganin cewar ta fito daga wani yanayi ne kuma wato za ta koma hannun babban jarumi a masana'antar yake. Magana da zan faɗa ga al'umma shi idan har mutane za su rika yaɗa labarin cewar wani jarumi ko ta jaruma a Kano ta yi aure ta abu ya kamata a ce to su rika caje layukan wasu duk wanda auren ta yi mutu ita ma su ringa poster suna rubutawa su ga yaya za su karke da mutane idan suka rika shiga dangin su yanzu idan mutum aka ɗaura auren kanwarsa ko ƴan kanwar babansa ko kuma kanwar baban nasa ko kuma dai wasu ko kuma kanwar abokinsa ko yar abokinsa sai ya saka an yi auren wani da wani akuta mu murna a ran da aka sake ta sai zai postin sai ce jama'a a taya mu jaje wato kanwar aboki na fa auren ta ya mutu wanda muka auren ta rana kaza yaya za su karke da shi da abokinsa to ƴan Kano su ma mutane ne kamar kowa amma me yasa ƴan Kano din a cikin ku wasu ba za su yi koyi da kamar irin su Alnuhu da kai kanka Ali Rabi Ali Dadi da kuka zauna tsayin da ka haizu kuna nan tare da iyalanku kuma hakan ba zai iya zama darasi ga wasu ba da suke ake ganin shi dama Adamu Zango yana da saki aure saki
ai ba koyi bane, gidan wani daban da gidan wani. Yanzu kai da kake kafa misali da ni misali, ni ina da aure ban taɓa sakin matata ba, mata na suna gidana misali ba matata ɗaya ba. Wai taɓa rubuta wannan labarin? An taɓa rubuta? Ai su al'umma sun gine ne akan su yaɗa sharri ba alheri ba. Wannan shi abin da nake so ka fahimta. Ai mu ba a faɗa, wanda duk ya rike matarsa ai ba da labari, zai zama ba labari ba, amma da ya saki sai ya zama abin labari. To kaga kenan me mutane suke miji da hakan? Ni dai ga misalin da na baka, in dai har dan kani da yayi saki za a rika yada labari, ya kamata a ce dukkan layin da aka je kamata in dai mutum rahoto yake nema sai rika bi layi ce da Allah a je da wannan waye mutu, waye auren sa ya mutu, wace ce auren ta ya mutu, wace ce ba zo rani aure kaza, sai rika dauko labarin sai na saka, in dai alheri ne ke haka ya kamata shi ma yi. To muna godiya Ali Rabi Aldadi, kuma Allah ya ci gaba da zaunar da kai da iyalanka lafiya. Amin, kowa da kowa ma dukkanin mu muna fatan Allah ya kawo sasanci, kowa Allah ya ita kuma Maimunatu muna mata addu'ar Allah ya maida ita gidan mijinta. Amin ya rabbal alamin. Madalla. Assalamu alaikum.